Abubakar Atiku Abubakar Atiku Abubakar wazirin Adamawa zami sankar da sama ba sai kayi kamshin ba mai dauriya maka Talabon biki yakin zaben baba a cikin kuma da wani bada zai hawan karsa dike zai yi magana zai magana yadda muke da shi ban sami mai gidana a mai shi ne fa sarkin yaki na baba a cikin ba na Najeriya fa na matasa kuma haka fa muke da shi ba haka fa muke da shi muke abun aiki haba zai yi ba na amana ku bugu da wani abun da hawan mu tafi ba wani abun nan da zai hawan mu tafi dan ya ga kina rugo miki hanya ya ce wani abu babu abin da nake baki fuskanci abokina ki ƙara matsuwa jikina sosai kan ki fadi kar in yi zullo ki fadi yauwa ki matsuwa jikina sosai yauwa kirge muna yin babati kure da ajali a lafiya kayan goro ledar koyin kusa ɗakin tsumma makaranki sai an dawo ta zo mai da tsohon ya ai kai baka sani ba yanzu kuma an riga an abu kuma in cara wallahi Allah ta lai to ka wannan ba mai ɗakin ka bace sarkin yaƙi na baba ti ai na rugo mai ke 47 ta daga tare muke ta sai mutunci me na masa hanya fa na rugo mata ba wani na rugo kin san bi ta ma uwata ina ka samu wannan matar ai ligi mutanya ne zan raga ma wallahi mu da muke ba ki dauka ba mu da muke bara mutunci mu da muke kuma ta takarin ga wani kana sun da hanya fito ni yanda muke tare da kai akan baba a cikin muke kamfen din abu na sa 2020 2020 kun baza ga 2020 kana kada ko ni me ke da Allah da harkar hanya bana da harkar hanya bana rago mata ni babu abin da nayi mata hanya baza zai kuce gida sai kuma hada ta gida matar mutum kuma iya magana kana wannan ni za ka magana yanda muke da kai iyali na ne bai kamata ka nuna wani abu ga iyali na ne yanzu nan bai kamata ka nuna wani abu ba kana ji ba wanda zai ma billahi allazi ba ya hakuri ni za ka wani ya hakuri kuma Allah ya kai ka ji abin da ake yi ni za ka kai laifi ka dawo mun kai ka san ni waye kuwa baka kyauta ba wallahi tallahi kai kana da mutunci ko ni za ka taɓa mata ka zauna lafiya wanda ji a bakin kuma kana gudu haka ka san ko ni waye dai ba karamin wallahi mara ko banda ma haukari da na jimmai ina ruwanki da wallahi la ga mai sai an saba ko an saba sai an daure ni sakatare ni satere tare a filin gona Allah ka san hurtumin kadangare sai dai bango kai yaro buda maka san lafiya ka ba gun mutuwa zaka dan hakarkarin bura wannan haka yake ni zai aure mutunci Allah ni ba baki ko yanzu dan hakarkarin bura kai yaro ba hankali buda ma yanzu ba da wuya ba yanzu lahira ta dau baki dan hakarkarin bura uba ni kenan ni haka nake ban wuce haka ba yaro ka sha maganin karfi ba ka wani karfi ba yanzu ba ni zai wannan karfi Allah ka san ni hurtumin kadangare sai dai bango hakuri zo ka sa bigar ka ba sai an saba kai yaro buda maka sallah bai ka ba mutuwa ka dan gargaru kyale shi ni da kaina nan da kake gani zan rike shi zan ga masa bai kyauta ba sai kayi kankan ba mai dauriya maka a 2020 a teku za mu zaba